Jato! Obinna! C'est nous, madame. Ina dan gwarin. Jato! Hey! Jato! Hey! Qui sont là? La. Hajiya. Madame. Cikin kuwa ya ci min abinci, na ajiye abinci ban gani ba. Hajiya, abinci wanda ki ajiye cikin kwano. Shi fa. Wanda yana da mai pizza. Shi. Gashi a nan. Kariya ne Ken. Gashi a nan. Kariya ne Ken. Dangwari Ken kin bude kwano. We ya lashe Ki fara shi doya wanda yana ciki. Ken ne ka Ku bude. tsaya. Na sa maganin bera a ciki, sai in ga wanda zai fara mutuwa a cikin ku. Maganin me? Maganin bera na sa a ciki. Wallahi Ken zai mutu. Ken. Sai mu ga wanda zai mutu. Ken zai mutu. Ken. Ken din sana. Wallahi Ken. Kwado yana ki ya sa. We ya cin bakan. Ni damo na da ne ma. We da zai mutu bai ci talan karshe wula. Dangwari, yanzu kin ga ban shirya an je lahira. Amma kin kashe da ni. Ni damo na da ma. Lungun da Allah zai kama da ni ne ban sani ba. Wallahi kina barawo. Wallahi Ken. Ke barawo. Ken ne ka ce. Ai ke ne ki barawo.